ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم الاثنين 24 وقت رمضان جرى محمد صلى الله عليه وسلم شكرا لك إلى الشعب تنصر الصلاة وتسير القرآن الكريم لأنهم أول سنة الجمعة أكرم الرجل كيف تسير القرآن يوم القيامة سورة النحل سورة مشاكلة آية الذين أشهدوا ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة والذي بني إسرائيل والآل والسيد والذي منع نصر سيدي وبشر بن مولانا سيد الإسلام والشيخ حسن محمود رضي الله تعالى عنه وأكرمه الله. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. ادع إلى سبيل ربك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ادع إلى سبيل ربك kai kira izuwa ga hanyar ubangijinka. Kaga tun yana ce masa kai udu ila sabili rabbika, in ya kira daga ba sai ce wadda ila rabbika, ka kira zuwa ga ubangiji kai tsaye. Wanda ya zo kan hanya sai ya kira shi kai tsaye zuwa ga Allah. wadda ila rabbika innaka la hudan mustaqim. Kai kira zuwa ga hanyar ubangijinka bil hikmati, da hikima, wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau. Wajadilhum billati hiya ahsan. In wani abu ya kama na jayayya to kai jayayya da su da uslubi wanda yafi kyau, ba wai uslubi mai kyau ba, a'a allati hiya ahsan, ba hasana ba, wanda yafi kyau. To inda mai wa'azi an ce ko abu ya kama jayayya, ko wani ya ce bai yadda ba, ko an ja da wani, in za a yi jayayya ba a yadda ka yi jayayya da shi da hanya mai kyau ba, a ka zaɓi hanyar da ta fi kyau. Ana ganewa? Da za ka yi jayayya da wani a garin wa'azi da hanya mai kyau, to ba ka yi ɗa'a ma wannan ayar ba. Sai ka zaɓi wanda ya fi kyau, allati hiya ahsan. Kai ba mai wa'azi kaɗai ba, ko magana sai dai wataƙila zuciya an ce wai ba ta da ƙashi, mutum bai iya kontrolin zuciyarsa, bai kontrolin fishi. Amma ko a magana, in za ka faɗi magana ce wa kulli ibadi ya ƙulun lati hiya ahsan. Ka gaya wa bayina in za su yi magana da kowa ma sai sun zaɓi maganganun da suka fi kyau sannan su faɗa, ba mai kyau ba, wanda ya fi kyau. Har ma ce a yi
ko bakar magana aka gaya ma in za ka rama idfa billati hiya ahsan as-sayyi'a nanu a'lamu bima yaf'alu cewa idan an gaya ma bakar magana ba wai karama da mai kyau ba sai ka zabi wanda yafi kyau za ka rama shi alqur'ani bai taɓa ba da zabi wai ka karama da magana mai kyau ba sai ka zabi wanda yafi kyau wala tastawi al-hasanatu ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن بحسنة ولا تستوي الحسنة ولا السيئة tabbas da mai kyau da mai muni ba za su taɓa zama daidai ba mu'amala mai kyau da mu'amala mai muni ba su taɓa zama daidai ba hali mai kyau da hali mai muni ba zai taɓa zama daidai ba magana mai kyau da bakar magana ba su taɓa zama daidai ba to amma kai an gaya ma ya zaka sake ta idfa billati hiya ahsan kamar da martani da magana ba mai kyan ba kaga mai kyan ba an ce ba zai yi da mara kyau ba ko to in ka zo rama sai ka zabi wanda ya fi kyau zaka rama shi to kamar da yake Allah ne ke magana ya san dan adam zai tambayi kansa a'a a gayan bakar magana a mummunan mu'amala in na zo rama ba wai da mai kyau ba in zaɓi wanda ya fi kyau ta yaya kenan to wai in na rama da wanda ya fi kyau ni mai riba ta sai karatun gaba sai faɗi riba fa idan lazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wannan shine riba in ka yaka sai zama wanda ya fi kowa kin kama makiyin karantsatse wanda tsakanin ku kiyayya da kowa ya sani sai ya zama kamar masoyi wanda baka da kamarsa saboda ɗayan biyu da zai faru in ya ci gaba da yi maka halin kiyayya jama'a duka za su zama shi sun ga kai kullum mu'amala mai kyau kake bar mai kyau wanda yake shi ko sai bin ka yake da keta to yana rubuta nasa tarihin ne kai ma kana rubuta naka ka san tarihi ba da biro ake rubuta ba da alƙalami ba da aiki yanzu kana so kasancewa shekara nawa ka rubuta a tarihin ka a samu wanda suka rayu da kai sai ka ji suna ta bada labari da ka rasa ina suka haddace suka biya kai ka rubuta tarihin da kanka to idan kamar mai kyau zai ji kunyan jama'a ko ya ci gaba da koyi kiyar kai ba ya kama mai kyan ko dan ya kwaci mutuncinsa ko kuma ya rasa yadda zai yi ka dai takura shi to sai kamar zuciya sai ta ce kai to amma wannan ai ba mai iyawa zai iya irin wannan hali amma mai muni karama da mai kyau wai har ma ya zama shi wanda ke mai kyan shi mugun ya zama kamar masoyi sai Allah ya ce kwarai ni ma da na ba da umarnin na san ba kowa zai iya ba wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim ba mai iya wannan sai waɗanda suke da halin haƙuri ba masu iya wannan sai mutane da suke da babban rabo so sai kamar mutum ya ce to ai zuciya ce ba za ta iya ɗauka ba sai ka ji abun ya tunkura sai ta wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idillah inna wasabira kaga wannan tambayi ne da kake wa kanka amma nassi na ta baka amsa kaɗan kaɗan tun da yake irfa billati ya ahsan kai ki tambayan ka ta yaya me riba ta yace ga ribar fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu jahil to amma ba kowa zai ga masa eh haka ne wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim to wannan kenan irfa billati ya ahsan ayar cikin suratul ankabut bai kama da wannan wala tujadilu ahlal kitabi illa billati ya asal illa allazina zalamu minhu kar ku jayayya da mabota littafi da suka zo kafin ku yahud da nasara sai kun zabi the best terms na magana ku yi amfani da shi wato uslubin magana wanda yafi kyau shi za ku yi magana da shi in za ku yi magana da su ko da jayayya banda bakar magana banda suka addinin juna banda zagi a magana mai kyau mai daɗi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
لا تصدقوا أهل الكتاب ولا تكذبوهم ولكن قولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. lokacin da a Madina ya ga waɗansu suna ta kwafe labaran wajen bani Isra'ila sai ya ce kar ku gaskata su don kada ya zama cikin ƙarerin da suka ƙara wa Allah ko wanda suka canja na wahayi. Wala tukazzibu kar ku ƙaryata su barantana kuma ya zama wata ina cikin na gaskiya wanda ba su canza ba. Amma sai ku ce mu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum mun yi mai da abin da aka sokar da wanda aka saka muku Allah mu da Allah ku duk Allah ɗaya ne kuma mu shi muka sallama. To wannan kenan wajadinu billati ya hasan da aka ya isa masu wa'azi su wa'azantu da wannan aya su yi aiki da ita su rika cire kalmomi masu zafi masu sosare a wa'azinsu da zagi da cin mutunci da kiran sunan mutane ana cin mutunci ba usulubin alqur'ani bane ba usulubin manzon Allah bane sallallahu alaihi wasallam. Inna rabbaka wa ala biman dalla an sabili Allah shi ya fi sanin wanda ya bata gabarin hanyarsa wa ahlan bil mutadin shi ya fi sanin wanda suka shirya. wa in a'adhum fa'aqibu illa qawluhum bi wa in sabartum wa in aqabtum fa'aqibu bi misli ma uqibtum bih wa la in sabartum law khairul lisabirin. Dama malaman tafsiri suna cewa wannan suratul Nahl gaba ɗayanta makkiya ce a Makka ta sauka, sai dai waɗannan ayoyi da aka biya yanzu zuwa ƙarshen sura su kaɗai ne suka sauka a Madina, amma duka surar makkiya ce. Su kuma sababin saukansu wannan ayoyi sun sauka a yaƙin Uhud ne. Bayan an yaƙin Uhud an gama, hijira tana da shekara 3 cikin watan Shawwal, wato wata na gobe bayan Ramadan ya kai. Ranan 18 ga wata, ranan Asabar aka yi yakin Uhud. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakin Uhud kafin a fita an yi ta kai kawo saboda shi na ɗaya ba notice ba sa lokaci, labari kawai ya riski Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kafiran Makka sun yi ɗamara sun zo sun sauka a bayan gari. Aka yi ta shawara ya za a yi sai matasa a ciki sun fi zafi nama, sun fi karsashi. Ya Rasulullahi mu ɗau makami ko mu fita musu, ba wani maganan jiransu. Dattawa ko suna rayin a'a ya Rasulullahi tunda ba su faɗo mana ba mu yi zaman mu, in sun gaji da jira sa koma, in sun faɗo mana gari kuma muna da mazaje kai hatta mata da taɓare sai su taimaka mana mu kora su kuma da zanna ta ya suna in muka bari suka shigo gari mun ci amana. Ba shi ne alƙawarin da muka yi da kai a bai'atul aqaba ba. Alƙawarin da muka yi a bai'atul aqaba za mu baka kariya da kai da iyalanka da addininka. Yanzu muka suka shigo gari mun ci amana ki. To da baki ya rabu biyu, an yi kwanaki ana shawara tun daga Laraba, Alhamis, Juma'a. Manzala sallallahu alaihi wasallama da ya zo fitowa sallan Juma'a sai aka ga bayan ya sa kayansa na Juma'a sai aka ga ya sa silke, ya sa kwalkwali wannan hulan ƙarfen, ya ɗaura rawani a kai, ya sa ɗamara ta yaƙi, ya yi rataye na takobinsa da komai. Wurin sallar Juma'ar sai aka ga gaba ɗaya huɗubar kan jihadi yake da falalan shahada. Hankalin sahabbai ya tashi da aka yi da suka ce ya Rasulullahi watakila ko mun matsa ma da muka ce a fito, don Allah in baka gamsu da fito nan wallahi a koma gida ba komai. Ya ce ai ba a taɓa annabi ya yi ɗamarin yaƙi ya koma gida ba.
ba za a fara a kaina ba. Duk inda annabi ya ɗabara biyu sai Allah ya bar shari'a da kafiran da zai je karatu. To akwai mafarki da alayhi salatu wassalam, mafarkin ya nuna masa wani babba cikin ahlul bait ɗan gidansa zai shahada, shine sayyidina Hamza kenan. Kuma ya san a mafarkin ya ga sahabbansa za su yi shahada, wato fassarar mafarkin ya ga babban bijimi an keta shi an yanka shi, to wannan wani babban namiji gwarzo a 'ya'yan gidansa za a kashe shi kenan, shine Hamza. Ya ga ƙarshen takwabinsa ya ɗan lauye haka, alaman sahabbansa za su samu shahada, yaƙi zai kare musu. Ni ya ga wani ake fassara wa mafarki ba manzan Allah, shi sai dai ya fassara wa ana ganewa da haka komi a waje yake ya bayyana. Aka fita, ya fita da sojoji 1000, arnan Makka sun zo da sojoji 3000, kuma an fito yakin nan ana hanya. Abdullahi Ubayy ibn Salul shugaban munafikai yana cikin wayanda suka matsa da shawarar a zauna a gida. Da haka da ya bari sai da aka fita yayi ana hanya, kawai sai kururuwa yace duk wanda ya san nawa ne ya jiyo mu dawo. Ba ya ki jin maganar mu, ya ji maganar yara ba, ku zo mu koma. Ya jaye mutum 300 a cikin 1000. Launa alamu qitalan lattaba'naku, har ma a cikin sabon sata musu ta'ala qatilu fi sabilillahi aw irfa'u, don Allah kar ku mana haka, kar ku karya mana yaki, ku zo ku yi yaki saboda Allah, kai ko ba dan Allah ba, ko dan kishin kasa, ko dan a bawa Madina kariya, aw irfa'u, kaga ba fi sabilillahi ba, ku zo ku ba da kariya a ture wannan tawaga don kar ta faɗo mana. In ta faɗa Madina, kuma ƴan Madina a nan gidanku da matan ku suka ce a launa da muka tada latta ba nan. To a nan kam sai Allah ya ce ba na ce muzabzabi na ba bai da zalika la ilaha illallah wa la ilaha, to a yau kan hum lil kufri aqrabu minhum yawma zidil iman. Ba ina kiransu muzabzabi na ba sa can ba sa nan, to yau kan sun fi kusa da kafirci akan imani, ba muzabzabi ne ba, sun yi taking position. To da aka isa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a fara yaki sai ya ware maharba masu kwari da baka, sai ya daura su kan dutsen Uhud, yace ku ba mu kariya ta baya, ko kun ga ana kashe mu, ko kun ga mutu kashe wa, kar ku yadda ku bar wuri, duk wanda ya zo ta ba ku maida shi da kwari da baka. Wannan wani strategy ne na yaki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku tare mana baya. Shikenan ana fara yaki sai ashe su kuma kafiran Makka, shi annabi da abin da Allah ya bashi na haske da kuma Allah yake kwaye masa, yana ganin abin da ke faruwa. Ana ganewa kafiran Makka sun raba sojoji sun ware wata runduna ƙarƙashin Khalid ibn Walid, su tsaya a bayan dutsen ta can baya, su jira idan na kan dutsen suka gangaro su hauro wa musulmi ta baya, ga arna ta gaba, ga su Khalid arna ta baya, sai a yi wa musulmi zobe. Shi annabi ya san wannan sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sanar da shi. Shi yasa ya ce maharban, ko kun ga ana kashe kukan kar ku sauko, wanda zai hauro ne za ku yi ta mai da shi da kwari da baka, ko suwaye suka yi ta wurin ku maida su. Ina walakin da yadda Allah amran kana mafula, in Allah ya hukunta sai ya faru. Shi kenan ana fara yaƙi sai musulmi suka samu nasara. Maharban nan zai to me muka tsaya muna yi anan, gashi yaƙi ya ƙara an samu nasara, ku kankaro ana ta kwashe ganima, gashi muna kallo ana ta ɗiba, mu an bar mu. Commandants wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa musu su 50 ne maharban, su 50. Commandant sunansa Abdullahi bin Jubair, ba Zubair ba, Jubair da ji, ana ji ko?
yana sai na ce musu jama'a ku tsaya kar ku sauka, annabi anan ya ajiye mu ji komandan, anan ya ajiye mu, wallahi in mun sauka mun saba masa, mu tsayawa anan shine yake ya ce ko ana nasara ko ana kashe kar mu sauko. Ina sai da suka gangara, waɗanda suka rike a san ba su wuce mutum 10 ba. Khalid bin Walid yana kallon haka sai ya hauro da nasu tawagar ta baya, kawai sai ya kashe waɗannan mutum 10. Su kuma arnan da can gaba da suke fuskantar musulmi suna ganin Khalid ta kan dutse ya hauro sai suka jiyo wannan sai aka yi musulmi zobe, kankace mai na wuri ya cakuɗe. Kuma dama Hindu bintu Utba ibn Rabi'a ibn Abdushamsi ibn Abdumanafi matar Abu Sufyan da yake a yakin Badar, sayyidina Hamza shi ya kashe babanta Utba ibn Rabi'a, to ta sha alwashi sai ta ɗauka sa. Akwai wani bawa ana ce masa Washi, mutumin Habasha, ta yi mar alkawari in dai ya kashe Hamza to zai ta yantar da shi, kuma ta masa alkawarin abubuwa da yawa da duniya. To shi kenan, shi kuma tun da ya zo da mashinsa ana ta harbo wannan ana kashe musulmi, shi bai neman kowa, Hamza kawai yake. Dama tun da an nuna masa shi, sai na Hamza na ta kokari ana jihadi ana kashe kafirai, shi kuma shi kaɗai yake fako, duk inda ya juya shi yake bi da mashi. To lokacin da wuri ya ci hakuɗe har ta kai ga musulmi waɗansu ruda suna kashe juna ma. Jabiru ya ce wallahi babana ina ganin musulmai suna tsaransa, ba su san shi ba ne, ina ce musu abi hadin shahada. Na ce wallahi na yafe mu, na ce na yafe, na san ba da gangan kuka yi ba ku san ba ku an rube. Tun da shaidan ya yi kururuwa ya ce an yi ta'addakan rayuwar manzon Allah. To wannan ruɗin aiko kowa ya kashe kowa ma ba mamaki ba, ko akwai manzon Allah babu sallallahu alaihi wasallam. Har wasu kafiran, har waɗansu masu rauni imani munafikai suna ce don Allah ku karɓa mana amana wajen Abu Sufyan, mu da mun ba mu san wannan addinin ba, shi ya zo man da shi tunda an ce an kashe shi, wai a karɓa musu amana to a ce sun koma ruwa dan kana kashe su, sun koma kafirci. Wani cikin musulmin da zai samu ɗan suna ta me ya faru, suka ce baka ji an ce an kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce to yace to don an kashe shi sai ku zauna a nan da kuce ba za ku tafi ku jihadi ka abin da kashe har kuma kashe ku ba. Yace wallahi ni na rika yi kenan, na rika yaki ka abin da yake har a kashe ni, yace har ya shahada. Sai Qur'ani ya maimaita wannan magana, afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum, to man ya qalb ala ibai fallan yadurun lafiya wa zayyid lahu shakir. To a daidai lokacin da shi Wahashi sai da ci Hamza ya burma masa mashi, ya yi shahada. Da ya shahada, Hindu ta zo ta samu gawa inda ake, dama sun musu akwai abin da kira musula. Ma'anan musula, an kashe mutum bayan kashe a kikke ta kirjinsa ko wani sashi na jikinsa ko a yayyanke wani abu a jikinsa, shi Laraba ke ta masa musula. Ana ji? To da suka kashe Hamza sai ta sa aka keta kirjinsa, aka ciro hantarsa, ta tauna saboda kishi, tauna hannu. To da aka kare komai, manzala sallallahu alaihi wasallam ana duba shahidai, aka zo kan gawan kan sayyidina Hamza, ya zo ya tsaya akan gawan, yayi kuka alaihi salatu wassalam. Ya ji zafin abin, har suna jin ƙaraji a ƙirjinsa, yana cewa ya Hamzatu ya fa'ilal khairat, ya Hamzatu ya kashifal kurbat, ya zabba an waje rasulillah. Ya Hamza mai yawan aikata alheri, ya Hamza mai yawan yayi bakin ciki,
ya hanzal wanda yake ijiye wa manzo Allah bai tare marmara ya asadallahi wa asad rasulih ya zakin Allah kuma zakin manzonsa to a nan wurin annabi ya rantsuwa yace wallahi la in azharani Allahu alayhi la umathilanna bi 70 min wala durran da Allah ya bar nasara akan arnan Makka saboda akwai riwaya Imam al-Bazzar a cikin Musnad daga Sayyidina Abu Hurairah na wannan hadisa shine yake ta bisamina Muhammad ibn Ishaq malamin tarihi shi ko riwayarsa daga Abu Yasa Abu tabi'i ne ba sahabi ba da haka hadisi ne mursali ina ta la umassilan bi 30 minhu da haka riwaya da ta bi zaman mutamada ita ce mai cewa da 70 cewa wallahi duk ran da Allah ya ban nasara akan arnan Makka ji manzon Allah wallahi abin da suka yi babbana sai da mutum 70 a cikin su a maimakon babbana cikin fishi ya rantsa to anan ne fa wayannan ayoyi suka sauko su rarrashe shi dan Allah jama'a ku taya ni kallon usulubi na ayoyi don ku san waye Annabi Muhammad shi fa rantsuwa ba sahabbai ba ma'ana mu mu'mine ba mu muka rantsa ba Annabi mu ya rantsa amma saboda girman sa a wurin Allah kuma yana cikin rubutu na Madina ana ganewa shi fa rantsuwa alaihi salatu wassalam ana ganewa ba sahabbai suka rantse amma saboda isarsa a wurin Allah ana ji saboda isarsa a wurin Allah ba shi Allah ya duba sahabban ya duba da sauran musulmi bai ce wa in aqabta fa'aqib bil misli ma uqibta bihi ba ana ji bai ce wa in aqabta fa'aqib bil misli ma uqibta bihi ba kuma shi ya rantse yace sai ya rama da mutum 70 sai Allah ya bi sahabban da mu'mini yace wa in aqabtum durran da aka muku abu kuka zo rama to fa'aqibu bi misli ma uqibtum kurama gurgudan yadda aka yi muku wato ba 70 da mutum ɗaya ba a'a mutum ɗaya kurama daidai da mutum ɗaya ba annabi ake ga ba mu ake ga saboda isar sa wurin Allah shi ne da rantsuwa amma mu ake gawa kudu kai ka san waye annabi Muhammad mahalicci sa ne ba fa'aqibu bi misli ma uqibtum bi amma wala in sabartum in kuka yi hakuri to lahu khairul hisab shi ya fi ga masu hakuri to yanzu an zo inda za yi magana da shi sai aka ce wasbir wa ba sabruka illa billah ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق بسم الله واصبر ما صبرك الا بالله واصبر وما صبرك الا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون واصبر وما صبرك الا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون واصبر يا رسول الله كي حقولي kaga nan da yake bada hakuri ne mu ba mu isa ba mu hakuri ba anan makani shi ake bawa hakuri mu ake ga hukunci shi kuma dan rashin sa ake wasbir ya sallah kai hakuri ko ma sabuka illa billah kai da ba hakuri kai dan Allah kake ba dan wani ba wala tazan alayhi kar kai bakin ciki akan su ya rasulullah wala takun fi daiqin min bayan kuru kar ka zama cikin kunci na makirci da suke haɗa inna allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun anan wurin da wayannan ayoyi suka sauka
sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kafarar rantsuwansa tun da ya riga ya rantsa kaga in ba za a yi ba sai an yi kafara yayi kafarar rantsuwansa cewa ya yafi yayi hakuri din inna Allah ma allazina taqaw Allah yana tare da wanda suke tsoron sa to masu tsoron Allah ma kenan Allah ke tare su ina ga imamul muttaqina shugaban masu tsoron Allah ai ya zama balle mamunsa ne ma Allah ke tare da su don shi ne limamin masu tsoron Allah wallazina hum musinun da wanda suka ce suna kyautatawa ina ga imamul musinina annabi Muhammad ka ga don balle kenan Allah ta da masu tsoron sa wanda suke kyautawa suratul isra'i makkiyatun wa ayatun wa ayat bismillahir rahmanir rahim subhanalladzi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سورة الإسراء مكية وآية 110 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. suratul isra'i wadansu suna kira da suratul bani isra'il saboda wa atina musa kitaba da annabi bani isra'ila wa janna hudan li bani isra'ila Allah takzibin bin wakila da kuma kissan bani isra'ila a ƙarshen sura da za a yi wa qulna li bani wa qulna min ba'di li bani isra'ila uskunu al-ard fa idza ja'a wa'dul ayati ji'na bikum lafifa a ƙarshen sura kenan. Suratul Isra'i surar da ake ambaton Isra'il manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan in suratul bani Isra'il ne wacce ake ambaton wa atayna Musa kitaba wa dana hudan li bani Isra'il a can cikin karshe kuma ana faɗin wa qulna min ba'di li bani Isra'il askunul ard fa idza ja'a bil ayati ji'na bikum lafifa makiyatun wa manzon sallallahu alaihi yana makka ta sauka ayoyinta 110 daidai tana fara da bismillahir rahmanir rahim subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir subhanallazi asra bi 'abdihi wannan surar shi yasa ta fara da subhana tsarki ya tabbata da ce ba subhanallahi ba subhanallazi asra tsarki ya tabbata ga wannan wanda ya tafi dare da babban bawansa annabi Muhammad to ba an zo wajen annabi Muhammad da kalbin da yake kowa lalle takalmin ga yafi kowa lalle takalmin ga yafi kowa sarki ya tabbata ga wannan wanda ya tafiya dare a ƙa'ida ba a cewa in aka ce asra da larabci yusri mazdarinsa isra'an suratul isra'i ma'ana yayi tafiyar dare da wani ana ji in an ce sara wato idan fi'ilin ruba'i ne idan wazaninsa ruba'i ne asra yusri isra'an to yayi tafiyar dare da wani idan kuma fi'ili ne ba ruba'i ba sulasi wanda ke lazimi ba muta'addi ba sai a ce sara yayi tafiyar dare shi kadai yasri mazdarinsa as-sura inda sabahi yahmadul qawmu sura in gari ya waye wanda suka kwana suna tafiya su murna su ce gwamnati da suka kwana suna tafiya dan dare ya fara musu a wani gari yau ga gari ya waye musu a wani gari kuma waɗanda su ba a kwana da su ba an tashi da su
to tsarki ya tabbata ga wannan wanda ya tafiya dare. Kaga hatta wajen zaben kalmomin cewa tafiya bai ce kawai tafiya ordinary tafiya ba, in an ce sara yasiru sayran tafiya ko da rana ko da daddare, kun siru fil ardi, amma ce sara to da daddare ne. Fasri bi ibadi laylan innakum muttaba'una, kaji ya ce laylan ko bai ce laylan ba da ban dare ne, yana nufin wani yanki na dare. Ana ganewa haka kuma in yace a fasri bi ibadi laylan innakum muttaba'una, haka in yace anisr bi ibadi wadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wa la takhsha. Annabi Musa an yi wayo annabi Musa ka ɗibi bayi da ka tafi da su da daddare, Allah ya masa wahayi ya keta kogin Kalzum da su. Kai da ji tsoro Fir'auna zai riske shi, kai da ji tsoro kogi zai haɗe shi, la takhafu darakan wa la takhsha. Subhanallazi sarki ya tabbata ga wannan allazi asra bi abdihi, wanda ya tafiya dare da babban bawa, sai ya jingina bawan ga zatinsa bi abdihi lailan da daddare. Wannan hadisar ta faru ranar 27 ga watan Rajab. Annabta yana da shekara 12 da wata 4, saura wata 8 ya hijira. 27 ga wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama sallolinsa na dare da ya saba yi a harami, bai ɗora ba. Ana ji saboda a lokacin abubuwa sun mari yawa. Babban Abu Talib ya rasu, matarsa sai da Khadija ta rasu, duk wanda suke kokarin tare masa faɗa ko suna rage masa zafin abu sun rasu. Ya je Ta'ifa, nan ma sun jajjefe shi da duwatsu ya dawo. To bakin ciki ya yawa, Allah yana so ya yaye masa wannan. Kuma ka san yayewan bakin ciki, ai bakin ciki yayi kama da duhun dare ko? Yayewa yayi kama da asubahi ko bai ba? To gara tafiyar ta zama da daddare. Gari ya waye bakin ciki ya yayi. Sannan kuma duk wani babban ganawa ko shugaban kasa ne in zai baka appointment yana da wahala ka gani da rana, a ce cikin dare za ku go. Duk wanda kaga galibu da shi da rana, to ko dai kamar ba muhimmanci ne sosai, garuwan is more of ceremonial din da rana ne. In kaga kun gana da shugaban kasa da to ceremonial encounter ne, ceremonial meeting ne, wata kungiya ce za a ɗauki hotuna da yan jaridu a ce to shi kenan sun kawo protocol sun ga shugaban kasa a wata. Amma in muhimmi is strategic meeting, in the meeting is strategic, it has to be in the night. Dole zama da daddare. To wannan kuma Allah ne da wanda ya fi so a bayinsa, wanda ya fi daraja Annabi Muhammadu, kaga dole ya zama da daddare. Ya ga masallolinsa na dare ya kwanta bacci. Jama'a da masu musa an ci Annabi Muhammadu takalmin ka yafi kowa, ina so ku zo nan mu raka takalman nan. In mun raka su mu ga inda suka kai, mu ga inda kowa ya tsaya. Wato na fi so mu gane in wanda yake takalmin ya fi ba me yake nufi ne. Daga nan mu gane me yake nufi. Ana ganewa in ka ce wani ya fi wani sashi ya fi tsawo ko kiba ko fari ko baki ko kuɗi ko ƙarfi ko gajarta ko me. To nan ma takalman ya kamata mu raka mu ga irin sharafin da Allah ya musu. A nan ne suka kai inda ba mu ga wani ya taɓa kaiwa ba. Ana ganewa? Wato ba ka rarraba annabi ka ce wai ka ware rawaninsa daban, ka ware takalma, ka ware mayafi. Annabi Muhammadu ne. Ba kai saka rarraba ka ce shi madauka amma ban da takalmi, amma ban da rawani, amma annabi Muhammadu ai da an ce annabi Muhammadu duka ake gamewa, ba a rarrabewa. Ba takalmin ne a ƙashin kansa ba, annabi Muhammadu ne. Takalmin ai ba daga sama aka kera shi ba, ba mala'iku suka hana shi ba, a'a kasuwar da ake sai da takalma nan aka sai shi kuma annabi Muhammadu ko
takalmi ya daga zai siya yake ya fasa, to wannan takalmin daga yanzu ba kamar sauran takalmi. Wanda ya fasa sayan ba ba za ka haɗa shi da saura ba. Ta haka in ka zo Annabi Muhammadu baka saka rarrabe ka ce a'a rawani takalmi ba ya fi hula, a komai na annabi a dunkulen jumlatan annabi ya fi kowa. Baka saka rabu annabi ka rarrabe ka wani abin nan. To ya gama sallolinsa na dare ya kwanta bacci. Kai ka taɓa ganin annabin da baccinsa ya fi azumin annabi Musa na kwana 40? Bacci wani na da da ya jiya ba irin su shekaran jiya kuma har ya bar duniya bai gina wani fitar ba wani na musamman yayi na ganawa da Allah bai kyara wata ibada ta musamman dai yau dare ne na musamman ba a yadda yake haka yayi ya kai a gane ba wani sabon shi amma ne Musa ba sama za a hau ba a ɗuri sina za a gana aka ce je kai azumi 30 ya kammala a jere ya kukure baki aka ce waye ka kukure baki shi ya ubangiji ai duk da yaji baki sai ka niyami na ta doga da ke dadan kukure ce baka san yamin bakin ne azumi ya fi soyuwa gare ni aka almisi ba je ka karo gobe wa adna Musa 30 laylatan wa atmamna bi 10 fatamma miqatu rabbihi 40 laylatan aka cika kwana 40 amma a haka shi ba da sallallahu ba a daura masa azumi ko dai ne ba ko da kwana daya kuma Musa ba a sama bane a dutsen Nur Sina ne littafi ne ya mu kuma namu annabi ba a kasa bane ba ma sama ta da ba ta biyu ba ta uku ba ta uku ba ta bakwai ba su ta tukunta ba can gaba da can da ba komai ba kowa sai amma a hakan ba wani ƙarin ibada. Ke sa na ce ku kai ka taɓa ganin annabin da baccinsa ya fi azumin annabi Musa in ba annabi Muhammadu yana baccin ba aka tashe shi ga wanda kuma azumi 40 kuma inda za a je nan a ƙasa can kuma can sama inda ba ko ba da ya zo zai hau burada sai ta girgiza irin ba ta san wa zai hau ta ba jibril ya ce kai girgizu wanda zai hau ta sama da ƙasa ba ta yin kamar sama farfaddat arakan ta ake sai ta zubar da wani zuba farfadda arakan dole ta ba ta zubar da wani zufa na firgici na girmama manza kiran suna annabi bai sa da wannan sai ya hau kuma da takalmansa ya hau ya tafi ana gane wannan da su ya je Kudus muna ta jira tunda Musa ya je ganawa mun ji daidai inda Musa ya zo aka ce inni ana rabbuka fa khala'na alayka dan ne innaka kunta biwadi muqaddas tuwan Musa aka ce ya je birki a nan tsaya ni ne ubangiji ce da takalman ma sai da aka gaya mana sandal domin da larabcin aka ce na'al to ba so ciki ba ne ba ka bar shi ba ne ko silifa sai ko sandal na fata ikhlana alaika ce takalman ka guda yake don me ka zo kwari mai tsarki kwari duwa don Allah idan kwari duwa ya kai a ce takalmi al'arshi da ta zama aula a cire ba ku ba amsa al'arshi da ta cancanta to gara mu bi mu ji gonan ma za a ce a cire a hanyar in dai kwarin duwa ana cire takalma al'arshi ya fi to mu raka mu je annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gashi nan an zo Kudus ga tarin annabawa an gabatar da shi ya gaisa da su an kamar abin sha ya sha ruwa a sauri an kawo masa nono da giya ya zaɓi nono ya sha jibril da ce a sabtar fitra ka zaɓa daidai wato hadisin isra'i da miraji kusan dukkan sihahu da masaliju ana ji da sunan kusan duka da kutubu siyar babu waɗanda ba su rawaita da riwaya daban-daban Bukhari ya kawo riwaya Anas ibn Malik
Muslim ya kawo, Sunan sun kawo, ya sake kawo riwayar Abu Zar al-Ghifari, Bukhari da Muslim sun sake kawo da su Imam al-Bazzar da Ahmad ibn Hanbal a Musnad sun kawo riwayar Ummuna Aisha, duk ba wadanda ba su kawo ba. A hanya ana tafiya ya biyo ta kan kabarin Annabi Musa, ya gan shi yana sallah, alaman tafiyar nan ta sallah ce. Ya wuce Annabi Ibrahim yana renon yaran musulmi ko yaran arnama da suka mutu ko da su mutu suna kanana, yana renon su wanda suka mutu alƙalamin shari'a ba ta hau kansu. Ya iso alaihi salatu wassalam Kudus, aka gaisa da annabi, aka masa bisha da ya zaɓi nono Jibril da ce ka zaɓa daidai a sabtar fitra. Da ka zaɓi giya lagawat ummatuka kulluha, da al'umma ka duk ta bata. Nonon ma ka san karimin mutum bai shanya a gudu ko yana shanya. To da ya rage a wasu ruwaye sai Jibril ce ai da ka shanya duka da sun zo ya ce a dawo mun da shi ya da haka da aka zo sallah aka gabatar da suka gaisa, ga babanka Annabi Adam, ga dan uwanka Annabi wani, Annabi Shisu, Annabi Idris, Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Sa'id, Annabi wani. Yace dukkan su kowanne Jibril ya ce ga dan uwanka Annabi wani, Annabi Adam da Annabi Ibrahim ne kadai yake ce ga babanka. Aka zo za a yi sallah, kaga Jibril anan kamar shi ne protocol, shi ke jagoranta kuma faɗi me za a yi, yake abinda za a yi kaza za a yi da sauransu. Da aka zo sallah sai ya ce na ɗauka babana Adamu ne zai zama ko babana Ibrahim ta yi ni zai da sallah. Shi kenan sai ya wuce ya ja sallah. Da ya ja sallah aka idan aka ce za a hau, sai Allah ce a wurin take alqur'ani ya sauka masa take a wurin bayan sallah da sallah take ayat suratul zukhruf was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani ayatan yubaduna. Ka jiyo ya rasulullah, jiyo ga sunan yau ƙarya ta kare, yau ƙarya ta kare da annabawan duka. Ka tambaye wanda muka aika kafin kai ga kada su yau ƙaryar da arnan Makka ke yi cewa addini na bira su ga kaga Ibrahim tambaye shi mun taɓa izini abota wurin abota goma. Ƙaryar da wani suke addini na Musa suke gashi a sauƙa tambaye shi, ƙaryar da za su ke addini na Musa suke gashi a sauƙa tambaye shi. Mun taɓa ta abota wurin Allah. Da aka gama wannan sai aka ce za a hausa, da aka zo hausa ma Jibril ke jagoranta, sai aka jeranta masa annabawa guda 8 a sama guda 7. Ana gane saboda sama ta biyu annabawa 2 ne a wurin, kaga su zama annabawa na 8 samman kuma nawa 7. Jibril da aka je sama ta ɗaya kwambasa, sai aka ce wane ne yake Jibril ne, aka ce to Jibril ko me zai da koma, ai bai bukatar kwambasa koma, sai ce ai ba ni kadai bane, kai da wa ce ni da Muhammadu. Suka ce har na yanko masa bakar kuɗi sai dai an aiko, suka ce shikenan alƙiyama ta zo. Shi sa Abdullahi dan Abbas yake cewa babbar alamar alƙiyama shi ne zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace alƙiyama ta zo. Lokaci to alƙiyama ta zo, lokaci ma yayi. Yana tambayar addu'a fatan alheri, yace na yi alƙawari idan Allah ya bani aiki zan yanka rago na 50,000 kuma na samu aiki, amma yau shekara 10 ban yanka rago ba. Yanzu ruwa ragon 50,000 na ƙarami ne, na 50 ne yayi da yake kayi sa'a baka ce rago shekararre ko rago mai shekara kaza ko mai sayi kaza ba, kace na 50,000. Yau ko dan karami ne na 50,000 shi zaka saya ka yanka 50,000 ka ambata 50,000 Allah yake jira ka dinta.
ita kai wa Allah alƙawari da ita yake jiran ka lallai ka cika wa afu da lillahi zatu malufu nuzurahu tunda ba ka ce kai dole ka cika wannan ba ka ce Allah ya cika maka ko baka cika masa ba ai gara kai sauri ka cika tun kana da rai wannan kuma shi ma bayan yayin addu'a a can dai ya ce aka kuma dawo ni ne a yi tsoro wani alama ke gane da ya lailatul qadr ba wata alama ce zahira da za a gane ba Allah ya riga ya koya ranar kawai utlubuha yace fi tasi'atin tabqa fi sabi'atin tabqa fi khamisatin tabqa fi salisatin tabqa haka da aka makalin maza ma annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lailatul qadr ta tabbata a 29 27 23 so ba wani alamu iyaka in dai mutum ya raya dara dai goma nan to ya samu da shi kaji ko ya gani ko bai gani insha Allah sannan kuma wani lokaci ya fara da wani ya lokaci dare ne baka ji Qur'ani ya faɗi ayoyin ba tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbi min kulli salamun hiya duka dare ne salamun hiya hatta matla'il fajr har kiran as-salatu duka dare sannan da bai ta gare ce su ne sahabi shi da wani sai noma na su biyu sai suka samu goma to shi zai fitar da kasa ne ko ya sai su fitar duka buhu ɗaya shine zakkan su duka buhu goma sai akwai wanda ya fito da dajiya musamman zuwa ga shi sai ya karshe idan ya ji wannan magana tawa sai ya nemi ne domin tattauna da shi a wani shi to masha Allah Allah ya mana gafara Allah ya ji kanmu ji da iyayenmu da iyayenmu da malama da wannan saka ta nan da ne Allah ya ji kanmu su zana da ya da barka da sallallahu alaihi wasallam Allah ya biya mu da biya mu da barka da sallallahu alaihi wasallam da kuma musulmi Allah kare ka ga shi a lokacin Allah ya dawo da mu da mu shi lafiya kara masa lafiya ya kiyaye mana shi albarka da sunan sallama Allah ya kiyaye mana Najeriya ya ba mu da walwala da kwanciyar hankali ya yi damuwa na tsaro da tattalin arziki duk Allah ya yi Allah mun tuba Allah ka yi albarka da sunan sallama bismillahir rahmanir rahim ya kana ya kana sai ya sa da cikin da na dole da dadi amin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillah